ban ji ba murwa baya tashin mu motan da muke Allah a ta hankali dan agwagwa mai tafiyar kasaita Allah ka saka su na baka ku ne masu garin gangare wallahi na baka jaki amin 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 ka hankali dan agwagwa mai tafiyar kasaita na baka jaki wallahi Allah ya tokara fada Allah ya tokara fada wada ma kuma don kela wai ya lamarin garin yake ne na kun bi ba ku ba ai ya labari ai ku je na ko wannan wani yarinya to ai me kake ne ba kai wani iri ne a fadar kana gani a'a ku bar shi ne kawai ya faɗi bayani ba ku san me ya kawo shi ba yaya dan kuda ma jika kan da me aka yi ne kan kandare da dauki ana cikin ruwa a'a ba ku san me ya kawo shi ba ne yaya aka mai gari yana magana ka faɗa mai gari yaji ya kai wai zubi sabi lai bulo uba ka faɗa mana ka tada mai gari har da ya ware ba Iliyasu Allah dan kandan da na kai me ya faru wanda ka ce ita wannan na ga mutum ya fada ya fara ana kusa sunan wani jaki ne wannan koli lafiya ne wai daga cewa Iliyasu ka gyara magana ka gyara ai iskanci ne wani na zuwa mana daga kauye ana wajen aka zai mai gari lafiya wai Iliyasu ba ne daga cewa Iliyasu